Assalamu alaikum. A wannan bidiyo zan yi nuni ga yadda ake samu littafi wata hanya daban kuma bayan hanyar da na nuna a bidiyo na farko. So a wannan hanya in ba ku manta ba, a hanya ta farko na nuna yadda ake download littafi wanda za ka je shafin Google ka rubuta sunan littafin da kake nema. So misali a ce ka je shafin Google ka nemi wannan littafi kuma baka same shi ba, so yaya za ka yi? So akwai wata hanya da mutum zai bi domin sake bincikawa ko Allah zai sa zai ga wannan littafi. Ita wannan hanya kuwa ita ce ta amfani da wata website da ake cewa LibGen. To yanzu abin da yake da zan tafi browser ɗita sai in je sai in sa nemo wannan website din. Ok, browser ita tana ƙoƙarin buɗewa, so in ta buɗe zan nemo wannan shafi. Sai wato browser ita ta buɗe, to sai in zo shafin nan sai in rubuta sunan website din nan LibGen. Bar ta buɗe mu ga. Yawwa, to sai in zo nan sai in sa LibGen sunan website din nan kenan, LibGen. Sai na danna search, sai na danna abin na dina a keyboard dina abin da ke nuni da search, wato ya je nemo min ita wannan website din. To ga website din na ta bude. Da website din ta kan zo da sunaye kala-kala: Library of Genesis, libgen.is, librarygenesis.net, libgen. Suna nan da yawa da duk wani waɗannan sakamako da Google ta nuna muku duk nau'i ne na ita wannan website din LibGen. So in ka duba in kai searching in ka nema littafi a result na farko da ya kawo maka bai yi ba, sai ka tafi na biyu, ka tafi na uku da ka sake bincikawa. Amma yanzu bari mu duba shafi na website ta farko da Google ya samo mana wanda ke da suna LibGen din nan. To sai na shige shi haka. To in na shige shi sai na zo sai na rubuta sunan littafin da nake nema. Misali a wancan karan mun nemi magana jari, to nan ma dai bari in sa magana jari mu ga. Misali a ce mun ji a Google ba mu ga magana jari ba, to nan sai in zo nan sai in rubuta magana jari. Sai na danna search din nan, shi kuma zai je nemo mu magana jari. To babu magana jari a cikin LibGen. To kun ga wani za ka iya zuwa ma a Google ka samu, ka zo nan baka samu ba. Amma wata hanya ta samo littafi duk da yake ba lalle sai ka rubuta sunan littafin ba anan LibGen. Za ka iya rubuta sunan marubucin littafin. Yanzu misali maimakon in sa sunan littafin magana jari, bari in rubuta sunan mawallafin shi ita magana jari. Okay. Library Genesis. Bari dan ka yawa. Bismillah. To bari rubuta sunan mawallafin magana jari Alhaji Abubakar Imam. To sai in rubuta Alhaji Abubakar Imam. Okay, sabon ba space ba ta zala tsakanin Alhaji da Abubakar din ba. Okay. Yawwa, to Abubakar Imam. To sai in danna search. Ga ita kuma yayin da na rubuta sunan mawallafin littafi zai shiga yanar gizo, zai samo min duk wani littafi da aka samu shi wannan sunan ya rubuta, ko da ba lalle Alhaji Abubakar Imam din da nake nema bane ba. In dai akwai wani littafi kuma sunan mawallafin Alhaji Abubakar Imam, to wannan sakamako zai dawo min da shi. To amma ba mu samu wannan ba, amma abin da yake da akwai, tunda dai nuni muke ga yadda za a nemi littafi, bari in nemi littafin da na san cewa lalle zan nemo shi. Misali ni da yake na karanci harkar na'ura mai kwalwa ake cewa programming, akwai littafin wani mawallafi da muke amfani da shi, how to program. So sunan littafin how to program. So ina neman how to program mu ga misali how to program sunan littafin
how to Java, misali a ce Java how to program, Java how to program, Java how to program, Java how to program, how to program, program Java how to program. To sai in danna shi kuma zai ji inda akwai wannan littafi, ko da ban na neme shi a ce a Google ban samu ba, to shi yasa na zo na. To yanzu duk zai nemo min gashi nan, duk ya nemo min duk wani littafi da ya kunshi Java how to program. So ko da kuma na nema haka ban samu ba, sai in nemi sunan mawallafin wani ba zaka nemi rubuta sunan littafi baka same shi ba, kuma alhalin akwai shi din, to sai ka rubuta sunan shi mawallafin littafin. Misali na san rubuta wanda ya rubuta wannan littafi sunan shi Daitel, to sai rubuta sunan mawallafin littafin. Bari na goge wannan din. Sai na rubuta Daitel sunan mawallafin littafin kenan, ɗaya daga cikin sunayen shi kenan. Akwai John Daitel, okay, da Harvey Daitel. So sunayen su da uba ne suka rubuta littafin, wadda suna amfani da sunan Daitel. To sai in duba, sai na ce search, shi kuma zai je nemo mu search. Yawa, to kun gani kuma yadda shi wancan na farkon da na sa suna ya nemo mu shi kuma, amma wannan maimakon ya lalle ya nemo min Java how to program, zai nemo min duk wasu littattafai da shi wannan Daitel din suka rubuta. Don haka da sai in bi sakamakon da Google da shi wannan wannan website din ta damun da shi, sai in bi a hankali har in ga littafin da nake so na kuma bi ne downloading din shi. So in zan yi downloading kawai bin littafin zan yi. Misali wannan ne inda Java how to program muke nema, kuma gashi nan sai in bi shi, sai in tafi, sai in clicking din shi. Na clicking din shi zai kai da shafin da zan je na download din shi. Kun ga gashi nan ya bani zabi kala gashi ga wannan na farko LibGen and IPS and 2, kowanne na danna nan zai kai ni yadda zai bani dama na download din shi. Kawai sai ina danna sai na download din shi kan wayata ko kan computer dita. To masha Allah, sai mun sake haduwa a wani bidiyo kuma nan gaba. Masha Allah.